Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci. Kar ku manta muna tare da Malam Usman Al-Amin a cikin shirin jagororin shari'a, wanda Malam yana mana tarihin Sheikh Malam Isa Waziri, inda Malam ya taho yana mana bayani filla-filla game da tarihin irin gudunmawar da Malam ya bayar. Mun tafi hutun rabin lokaci, Malam yana mana bayani game da rubuce-rubuce da Malam ya yi. To Malam, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci. Alhamdulillah. To Malam, mun tafi hutun rabin lokaci, kana bayani game da rubutun da Malam ya yi, sai muka je hutun rabin lokaci za mu so dora daga nan. To kamar da ya gabata cewa daga cikin rubutu da Malam ya yi wanda suke muhimmai, wanda za su zamto taska ga ɗaliban ilimi, akwai littafin at-tanbihu anil qiyamati wa ahwaliha. Wannan shine littafi na farko. Littafi na biyu akwai ahammi. Kafin mu je shi, me ka san akwai irina da ba sa fahimtar me wanda yake me ma'anar littafin yake nufi kenan. To abinda yake nufi wannan at-tanbihu anil qiyamati wa ahwaliha, ma'ana fadakar da mutane game da tashin alkiyama da kuma wato tashin hankalin da ke cikin wannan rana. Shine a takaici fassarar littafin. Sannan littafi na biyu akwai ahammiyatu talabil ilmi, wato muhimmancin neman ilimi musamman ga wanda yake matashi ta yadda zai gina kansa kafin tsufa ya zo masa. Gaskiya ne. Sannan littafi na uku akwai at-tarbiyatu wal akhlaqil fadila, wato tarbiyya da kuma kyawawan ɗabi'u na kwarai wanda mutum ya sifanta da su zai zama abin yabo. Sannan littafi na hudu akwai an-nahyu anis sariqa, wato hani game da sata. Abu ne wanda yake abu mummuna, so da aka ya rubuta littafi domin ya tsawatar kuma ya ja hankalin masu yin halayen bera kamar yadda ake faɗa. Allah ka tsare mu. Sannan littafinsa na ƙarshe akwai ad-dukhan wat tadkhin. Kamar Malam yana rayuwa a wannan zamani namu da muke ciki, duk da ya rasu shekara ta 2013. To amma kaga bayan rasuwarsa zuwa yanzu kusan lamarin shaye-shaye ya ƙara. Yanzu abin ya ɓaci. So da haka kenan wannan littafi zai fi mana amfani a yanzu, musamman ma ga mu ɗaliban ilimi mu je mu ɗauka mu karanta mu amfana da abin da ke ciki. Domin yayi magana ne akan hayaki da kuma wato smoking, mana shaye-shaye kenan. Na bangaren hayaki. Yawwa, na bangaren hayaki kamar shan wiwi ko shan taba ko makamantansu. Yanzu abu ya riga ya zama ruwan dare. Kwarai da gaske sosai, har matan aure. Muna fatan Allah madaukakin sarki yayi mana wannan bala'i. Wannan su ne kusan muhimman littattafai da Malam ya rubuta a rayuwarsa wanda ya bar wa 'yan baya domin su gada. Na'am. To Malam, ƙarin jan hankali da ya kamata musamman ga wannan lokaci da muke ciki Malam na maganar shaye-shayen nan. Kwarai babban lamari ne. Abu ya kamata mutane su yi duba da shi wajen kula da tarbiyyar yara, duk da kusan Malam dama yana daga cikin abin da ya yaƙi da shi tun da ga ya yi rubutu. Wani ɗan jan hankali za ka yi mana kafin mu. To babban abin da ni nake jan hankalin iyaye su sani cewa waɗannan 'ya'ya da Allah maɗaukin sarki ya ba su amana ce, kuma dukkanin abin da aka baka na amana yana da kyau kai masa riko wanda yake mai kyau, kuma ka sani wannan amana da Allah ya baka ko ba daɗe ko ba jima ranar tashin kiyama Allah sai ya tambaye ka akai. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Wannan hadisi ne ingantacce cewa dukkanin ku masu kiwo ne, kuma kowa Allah madaukin sarki sai ya tambaye shi game da kiwon da ya bashi. Mai gida sai an tambaye shi, uwar gida sai an tambaye ta, hatta almajirin gida da yake karkashin dukiyar mai gidansa to shi ma Allah sai ya tambaye shi. To da aka wannan in ya'ya amana ne, mu rike su hannu biyu. In Allah ya baka da ya baka ne dan ya jarrabe ka, bai baka dan kai bacci ba. Yana da kyau ka tashi haikan, ka kula da cinsa, ka kula da shansa, ka kula da ruhinsa, domin galibi iyaye sun fi kula da abin da ya shafi gangar jiki da zahiri. Yaro da zarar bai da lafiya za a ɗauke shi a kai shi asibiti, amma da zarar an ce wani abu ya sami yaro ta bangaren aƙidarsa ko ta bangaren wato tunaninsa, sai ga iyaye ba sa mai da hankali a kai, ba sa kawo masa ɗaukin gaggawa. So yana da kyau iyaye su yi ƙoƙari bayan addu'a da za su ringa wa 'ya'ya, sannan su rika sa ido sosai akan 'ya'yansu, san da wa suke mu'amala. Ko ya yaron ka ya fita, kar ya zanto yadda kake kula da akuyarka ko tinkiyarka ko ragonka ya zanto ba ka kula da 'ya'yanka haka, domin za ga wani da zarar tinkiyarsa ta fita zai kokari ya sauri ya dawo da ita, yawa kar a sace, ko da zarar ya dawo gida ya ga babu akuyarsa abinda zai fara tambaya kenan. To amma zai dawo ya minti 30 ko ya awa ɗaya bai ga ɗansa ko 'yarsa ba,
amma ba zai tambaya ba. Wannan yana daga cikin sakaci da yake ba da dama 'ya'ya su shiga wani yanayi na daban wanda kafin a ceto su da ciki kuma sai ga an ɗau lokaci. Kuma da fata Allah shirya mana. To malam, shi wannan babban tauraro namu malam Isa Waziri wani lokaci Allah ya mai rasuwa? To wannan babban malami duk da dai akwai wasu ragowar abubuwan da ya gabatar a rayuwarsa na gudunmawa, to amma tun da dai har mun kai zuwa ga wato rasuwarsa, malam ya rasu ne ranar Juma'a da yamma, babbar rana wadda duk wanda ya rasu a wannan ranar aka sa masa rai da rahama, kamar yadda hadisi ya zo daga annabi sallallahu alaihi wasallam cewa duk wanda ya rasu ranar Juma'a to Allah madaukakin sarki yana sassauta masa wato tambaya, ko ma ba za a yi masa tambayar ba gaba daya. So da haka ya rasu ranar Juma'a da yamma 25 ga watan Ramadan shekara ta 1434 wanda ya daidai da 2 ga watan 8 shekara ta 2013 miladiya. To Allah ya wa malam rahama. Amin. To malam, idan muka kalli rayuwar malam Isa Waziri, wani irin darasussuka za mu ɗauka a cikin wannan rayuwar tashi mai albarka? Akwai su da yawa gaskiya. Duk wanda ya san malam akwai darussa da za a fa'idanta da su da yawa. Daga cikin babban abin da za a fa'idanta akwai tawalu tare da shi. An ce tawalu ma'ana kankan da kai. Da akwai bambanci tsakanin kankan da kai da kuma kaskantar da kai. Kaskantar da kai shine wulakanta kai. To amma Isa Waziri Allah ya ji kansa da gafara, mutum ne mai kankan da kai wanda baya nuna kansa. Sannan daga ciki darasin da zamu fahimta musamman ma mu ɗaliban ilimi shine ar-rihla fi talabil ilm. Ma'ana kaiwa da komowa wurin neman ilimi. Zamu ji makarantun da ya jajje da kuma wuraren da ya nemi ilimi da adadin malamansa. Duk wannan zai kara mana kaimi mu a matsayin mu na 'yan baya mu tashi mu nemi ilimi haikan, cewa ba a daina neman ilimi har sai lokacin da Allah ya kawo ƙarshen rayuwar dan adam. Daga cikin darasin da zamu fa'idanta akwai wato dagewa, domin cikin abubuwan da lokaci bai ba mu dama mun faɗa ba akwai wato kiyaye aiki. Mutum ne mai kiyaye aikinsa, tunda ya yi karantarwa a sakandare, ya yi karantarwa a gaba da sakandare, sannan kuma alkali ne shi. Duk inda aka tura shi ko birni ko ƙauye ba inda yake gaddamar tafiya. Sannan irin yadda ake matsalan ma'aikata yanzu, ko a tura ka ki zuwa ko kuma ka dinga sha ruwan tsuntsaye. To kaga rayuwa ba za ta yi albarka ba haka. An baka albashi ka ci kuma baka shiga aji. So mutum ne gaskiya a cikin rayuwarsa ya dage ya sauke wajibin da Allah ya dora masa. Shi yasa Allah ya wa rayuwarsa albarka. Haka wannan babban darasi ne musamman ma ga ma'aikatan gwamnati, lalle su tsaya a ma'aikatan gwamnatin ma musamman ma malamai su kiyaye shiga aji akan lokaci, su daina yi wa yara ɗingushe, da haka za su taso da yara masu ilimi don ya zanto gaba ta yi kyau. Sannan daga cikin abin da za mu fa'idanta a cikin rayuwar malam, mutum ne shi mai son tafiye-tafiye. Wannan shi ya faɗa da bakinsa cikin wata interview da aka yi da shi. Yana da son tafiye-tafiye, kuma kamar da muka sani a cikin tafiye-tafiye akwai fa'idoji masu yawa ƙwarai da gaske, kamar yadda mawaka da yawa sun faɗa haka. Daga cikin ƙasashen da ya je Denmark, ya je Farisa, ya je Britain ma'ana ƙasar Ingila, ya je Sokoto, ya je Abuja, ya je Lagos, ya je Saudiya, ya je Egypt. So kaga duk wannan wasu wurare ne wanda za a samu yawwa, ya yi yawo a cikin Najeriya da wajen Najeriya. So da haka akwai abubuwa da yawa a cikin rayuwarsa da za mu fa'idanta. Sannan babban abin da ni nake iya tunawa a cikin rayuwar malam, ya damu da tarbiyyar samari sosai. Ya damu musamman ma wannan shaye-shayen da kuma irin wannan askin da ake yi. Yawwa sosai da sosai, malam yana faɗa akan wannan kwarai da gaske. Baya son ya ga an aske wani bangaren an bar wani bangaren. Kamar da dai na faɗa ɗazu cewa mutum ne da baya son a dinga kama da arna. Ya fi son musulmi ya tsaya a matsayinsa na musulmi, sifar musulmi, shiga ta musulmi, komai naka na musulmi. Wannan yana da magana a kansa sosai, yana ƙarfafa gwiwa ɗalibai a kansu tashi su zabura su je makaranta su yi karatu. Ko don haka nema malam ya rubuta littafin da kai magana na neman ilimi. Kwarai da gaske sosai kuwa, ahammiyatu talabil ilmi ba, kwarai da gaske. Wannan yana daga cikin wato abin da duk za a fa'idanta a cikin rayuwar malam sosai. Sannan kuma malam, bugu da ƙari ma game da kake magana akan rike amana na musamman ga malamai, zaka ga da yawa wasu zaka ga gashi malami ne, ɗalibai suna aji
makaranta ya mai da ita gurin hira, maimakon ya je ya koyar sosai sai ya zama kawai guri ne da za su haɗu da su da malamai a ta hira, sai ka ga ɗalibi ma hammunna yake yau a ce ai yau period 3 aka yi mana, irin ya ji daɗi a madadin 5 ko 6 ko 7 da ya kamata a ce an yi a islamiyya ko a boko. To malam wani irin jan hankali za ka yi wa masu duba su ɗauki darasi game da rayuwar malam Isa Waziri? Gaskiya ni madubi ne a rayuwata sosai da sosai, ina son sa kuma sannan ina son karatunsa. Mutum ne da zaka ji a cikin karatunsa babu son zuciya, baya kira zuwa ga wani bangare, karatu yake yi kai tsaye, ba ruwansa da nuna cewa bangare kaza ko bangare kaza, kuma yana iyaka kokarinsa ya fassara abin da Allah madaukin sarki ya sanar da shi. Sannan banda haka ƙarin jan hankali kamar yadda ka faɗa, nauye-nauye da Allah ya ɗora masa na karantarwa da na alƙalanci, gaskiya ya yi iya abin da zai iya, kuma ya jagoranci alhazai a shekara ta 1992 in ban manta ba cikin tarihinsa, zamanin Kabiru Gaya. Alhazai a wannan lokaci sun ji daɗin jagorancinsa kwarai da gaske, bisa amanar da aka ɗora masa ta ya kai su gari mai tsarki ya dawo da su. To nan shi ma ya ƙara fito da shi, ya nuna cewa lallai mutum ne mai jajircewa kuma mai sauke nauyin da Allah maɗaukin sarki ya ɗora masa kwarai da gaske. To malam muna godiya, muna fatan kuma masu kallo za su ƙara kasancewa da mu a cikin shiri na gaba. Masu kallon mu duka nan muka zo ƙarshen wannan shiri na jagororin shirya wanda muka kasance da malam Usman Al-Amin. Malam muna fatan Allah ya sauke ka lafiya, kai ka gida lafiya. Amin, jazakumullahu khairan. Ku kasance da mu a cikin shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.